al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na faɗin duniya, inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Ina wanda ya ce yayi bai dace ba, ko wacce za ta ce tayi bata dace ba, to share hawayenka. Wannan sirri share hawayenka, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka share hawayenka. Wace irin buƙata ce zaka ce kayi baka samu biyan buƙata ba, kai ta tunanin ma sirrikan ba sa yi, to wallahi al'azim ƙarya ne, akwai sirri, sai dai in baka aikata ba. Wallahi duk wanda ya aikata sirrin nan sai ya samu biyan buƙata, kuma sai ya samu cikan muradinsa. Ina wanda ake bashi wahala akan soyayya, ko wacce ake bata wahala akan soyayya, ko wanda suka yi alƙawarin aure ɗaya daga ciki ya ƙi cika. La ilaha illallah. Sirrin rikitar da hankalin masoyi ne malam. Wallahi in dai buƙata kake da shi na ƙahariya wanda ya gagara, kake so ka ga ka tilasta wa mutum yayi abin nan dole ƙanwar naƙi, wallahi al'azim a aikata sirrin nan. Kin san girman Allah, ko ku huɗu ne a gun mijinki kika aikata sirrin nan, wallahi ke sai kin zama zinariya a wurinsa. To ina ga kwake kaɗai ki aikata wannan sirri, ai ba a magana, la shakka fihi. Duk wanda ya aikata sirrin nan sai ya samu biyan buƙata. Ina macen da ba sa zaman lafiya da mijinta, ko kuma ba ta samun abin hannunsa, wanda yana da dukiyan baya kyautata mata, baya sake mata ita ma ta samu wani abu ta sha iska. Albarkan annabi aikata sirrin nan. Sirrin yasin wal qur'anil hakim ya jabbaru, yasin wal qur'anil hakim ya jabbaru, yasin wal qur'anil hakim ya jabbaru, shi ake rubuta kan allon ƙarfe ƙafa 3. Yanda kuka ga mun rubuta hakan nan, inda aka buɗe ɗin nan sai a sa sunan wanda ake so a mallaka, ko wanda ake so a tilasta mar dole sai ya aure ki, ko kuma wata kake so ka tilasta mata dole sai ta aure ka, ko matar ka ce ta juya ba kake so dole kai da ita mutu ka raba. Albarkan annabi aikata sirrin nan. In aka rubuta ƙafa 3 akan allon ƙarfe, sabon allon ƙarfe ake samu, ya ƙaha bismillah da yasin wal qur'anil hakim, sai ka sa suna a cikin mimun ɗin nan, sai ka sa ya jabbaru. To haka zaka kama wurdin yasin wal qur'anil hakim ya jabbaru, innaka laminal mursalin ya jabbaru, ala siratin mustaqim ya jabbaru, tanzilan azizir rahim ya jabbaru, litunzira qauman ma unzira aba'ahum fahum ghafilun ya jabbaru, har ka kai ƙarshen yasin. In ka kai sai ka sake dawowa ka sake ɗauka, sai ka yi ƙafa 11, sai a tashi. In kai ƙafa 11 sai a tashi, sai a samu zabi farare guda 3 sai a yanka a yi sadaka. Idan ƙaramin aiki ne a yi wannan sau ɗaya, in kuma babban aiki ne sai an yi kwana 3, kullum sai an yi wannan ƙafa 11, sai a je a yanka wannan fararen zabi guda 3, amma duk aya sai an ci ya jabbaru. Albarkan annabi sallallahu alaihi wasallama, in kai kwana 3 kana yi, in kai kwana 3 kana yi, in kai kwana 3 kana yi, ba a magana. Ba a magana, amma ana samun Binta Sudan mai hijabi babban mai kan katako, ana shafawa a jiki yayin aikin. Kuma da fararen kaya sabbi a sa, a zauna akan farin bozo. Albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi wa annabi Muhammad salati. Wannan sirri mujarrabin ne, wallahi sai ka yi mamaki. A yi sharing a amfani da 'yan uwa masoya annabi na duk duniya.